أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godewa Allah madauki da ya hada mu a wannan barice na 15 ga watan Ramadan, wato ranar Litinin a shekara ta 1440 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 20 ga watan 5 a shekara ta 2019 a lissafin da ake kira miladiya. Ayoyi guda biyu na ƙarshe insha Allah a suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala yana wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'in lillahi la yashtaruna bi'ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim innallaha sari'ul hisab. Mun yi bayani a dunkule na ma'anar wannan aya jiya, ko abinda zamu tashi kansa kawai karatun abinda mallan Sa'adi ya ambata. Mun shi ma mun fara ma mu koma daga farko tun da ba nisa a kai ba. Ice ai wa inna min ahli alkitab, lalle daga cikin ma'abuta littafi mun yi bayanin su waye? Alyahudu wan nasara. Lalle a cikin su akwai ta'ifatun muwaffaqatun lil khair, akwai wata ta'ifa, wani yanki, wata kungiya, wani bangare daga cikin su wanda Allah ya musu gamdakatar ga alheri, yasa suka dace da alheri. يؤمنون بالله الخير النشين سنة إيماني دا الله ويؤمنون بما أنزل إليكم كما سنة إيماني دا أبن دا أكثو كرزو أغليكو كومو مني وما أنزل إليهم دا كما أبن دا أكثو كرزو أغليسو نالي تتفنسو يهوداوا دا سكي إيماني دا التورة دا كما النصارى دا سكي إيماني دا التورة دا إنجيل بكا. To, duka sun yi imani da wannan a cikinsu. Kun ga wannan yana nuna wannan min tabi'iyya ce, cewa a cikinsu akwai wanda suka yi. Kenan kaga wannan hukunci ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, ba na bai daya ga wannan jama'a ba. Ma'ana a cikinsu ana samun wanda suka yi imani, wanda za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga wannan abin da suka yi sun zama me? Sun zama musulmi, sun zama muminai. Yawa, sun fita daga wanda za a kira su Yahudawa bayan imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fita daga wanda za a kira su Nasara. An fahimci zancen? Yawa, don haka da su ake kada wani, kamar yadda akan samu daga cikin kiristoci, ya kafa hujja da irin wannan ayar, cewa ai gashi nan Allah ya yabawa Yahudanci ko ya bawa Kiristanci a cikin Alkur'ani, wanda duk ya fahimci Alkur'ani ya san wannan zancen ba shi ake ba.
ana magana ne tunda siffar da ta sa suka cancanci wancan hukunci ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim ita ce me na farko yu'minuna billahi wa yu'minuna bima unzila ilaykum wa yu'minuna bima unzila ilayhi to sai an samu wanda kuma sannan sun siffantu da sigar imanun nasu a halin khashi'ina lillahi kuma sannan dan Allah suke da ikhlasi ba neman duniya ba la yashkuruna bi ayati llahi thamanan qalila kun ga wajen sharuɗa biyar to sannan a cancanci wannan hukunci da haka shikenan wannan ayar ba yaba wa yahudawa ba yaba wa kristoci take alal itlaqi da ma'anar addinin da suke kai wanda ya karkace ba kamar yadda wasu sukan kafa hujja da fadin Allah madauki innal ladina amanu wal ladina halu wasabiina wan nasara من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون فسورة البقرة فكما إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى ودكتكين المائدة سنة كفا هجا دوانا سشي فإذا شنن ألا ياتي لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم كما دكتكين سأفوا والذين هادوا والنصارى wannan na sha ba mu wannan labarin ko malam ibnu taymiya daga cikin sababbin sa na rubuta ar-risalatu al-qubrusiyya da ya rubuta raddi ne akan masu wannan da'awa din ya rubuta risala littafi sosai zuwa ga wasu daga cikin kristoci dan ya bada martani akan wannan irin da'awa ya maimaita irin wannan zancen a cikin al-jawabus sahih ya bude da magana cewa wanda duk bai yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a lokacin da Allah ya aika shi to lalle bai cancanci wancan ba ashe tambayar anan ita ce to da suwa ake ana zancan waɗannan ne wanda Allah ke faɗa ana kun ga can an yi ijmali innal ladina amanu wal ladina hadu an kira su da sunan abinda suke so ma'ana yahudawa wan nasara an kira su da sunan nasara to suwaye ake nufi a cikin su sune wanda suka siffantu da abinda aka faɗi a wannan aya ta ƙarshen Ali Imran su suka cancanci wancan lahum ajruhum inda rabbihim din ba kawai sunan yahudun ko sunan nasara din ba an gane sune wanda suka siffantu da wannan sifofi guda biyar sun yi imani da Allah ilahan wahidan babu taslifi kuma sannan sun yadda da rububiyyar Allah da uluhiyyar Allah da dukkan labaran da Allah ya bayar dangane da sunayensa da sifofinsa sannan kuma sun yadda da Qur'ani jumlatan wa tafsilan sun yadda da kuma abinda aka saukar ga annabi Isa ko annabi Musa kafin wannan lokaci a matsayin cewa risala ce ita ma daga Allah an gane wannan sannan kuma da ikhlasi suka yi wannan ba sa neman wani abun duniya to in sun samu wannan to da su ake a wancan wuri Allah ka kun gane yanzu don haka wannan aya tana magana ne akan alladina amanu min ahli kitab shi yasa na ambata mana jiya cewa Usman mai suna ambata cewa an saukar da ita ne saboda me musulmin Najashi a lokacin da ya mutu aka yi masa sallah a Madina Allah ya saukar da wannan yayin da wasu suke ganin yaya mutumin da bai musulunta ba za a yi masa sallah sai Allah ya saukar da wannan kuma mun sani akwai adadi dai da yawa daga cikin waɗanda suka musulunta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ahlul kitab irin su Abdullah ibn Salam da makamantan su Salman al-Farisi duk da cewa asalin sa mutumin Farisi ne amma ya biyo ta cikin addinin Kiristanci kafin ya musulunta da irin waɗannan dai duk suna nan Allah mai ya bada labarin su imanin su shine irin na musulmi suka yi shi yasa suka cancanci wannan yabo ba kawai tsayawa suke a matsayin su na yahudu da nasara yadda har wani zai ce to a zamanin yanzu gashi nan Allah ya yaba yahudanci Allah ya yaba wa kristanci a cikin Qur'ani ba haka bane illa akwai wasu kalmomi saboda adalcin Allah subhanahu wataala yakan siffanta wannan kuma magana ne na sifa ba maganar hukunci ba cewa a cikin addinin nasara akwai abin da ya shafi ra'afa ra'afa shine tausayi ko suna akwai tausayi a cikin karantarwar ba lallai ya zama cewa dukkaninsu suna tafe da ko siffatu da siffar tausayi ba wannan kuma wani abu ne da yake koma zuwa ga kowane mutum a tsarinsa amma a asalin karantarwar annabi Isa akwai wannan tausayi din da kuma yadda alaƙar su ta bambanta da ta Yahudawa shi ma wannan sifa ce ta wato wanda suka siffantu da wannan ba sifa ce mujmala akan dukkan addinin haka yake ba Allah sai an gane wannan shi ba me yasa nakan kawo wannan saboda na san a zamanin yanzu
masu da'awar a hada addinai wuri guda din nan sukan dauko irin waɗannan ayoyi suna amfani da su sai ai addinan ma duk guda ɗaya ne babu bambanci musulunci da yahudanci da kristanci asalin su ɗaya ne don haka kowanne ma mutum yayi duk wuri ɗaya za a je wuri ɗaya za a je ta bangaren hukunci za a tsaya gaban ubangiji amma sakamakon kowa daban yawa duk wanda ya mutu bai imani da Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo daga Allah ba bai yadda da wannan Qur'anin bai ƙaryata shi ya mutu akan haka tabbas wuta zai tabbata wannan babu wata tantama a cikin wannan wannan shine hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba hukunci ne na zalunci ba hukunci ne na adalci wallazi nafsi bi yadihi لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي أو نصراني ثم يموت ولا يؤمن بي إلا كان من أصحاب النار يعني باب ونمت نجي من ذو صلى الله عليه وسلم باب ونمت من هذه الأمة وتي أمة أكي نبي أمة الدعوة يوا كي أمة الدعوة أو كي أمة الإجابة tunan ummatul da'wa ake nufi ma'ana al'ummar da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su baki daya sune al'ummar jinsin dan adam tun daga zamanin manzon Allah har tashin alkiyama sallallahu alaihi wasallam to duk mutumin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya aiko wani manzo sunan sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo daga gari kaza an bashi littafi ya ji wannan labarin ya bar abun bai yi bincike ba bai komai ba bai tsaya yayi nemi abun ba haka kawai yayi watsi da abun yake yadda da shi to lalle wuta zai shi in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah ya tsare mu to dan haka kada mutum ya dauko wannan irin shubuhohi a zamanin yanzu ka ji masu maimaita su shi yasa na tsaya akan wannan to mu koma mu ci gaba kada lokaci ya kure mana muna so yau mu gama suratu Ali Imran ba sai mun sake maimaita wani abu gobe ba insha Allah malam Sa'id ya ci gaba ya ce wa hadha huwal imanun nafi'u wannan shine imani mai amfani la kaman yu'minu bi ba'dir rusuli wal kutub ba kamar wanda zai imani da wasu daga cikin manzanni da kuma littattafai ba wa yakfuru bi ba'din sannan ya kafirce wasu daga cikin manzannin ko littattafai wal hadha dan haka lamma kana imanuhum amman haqiqiyan yayin da ya zama imanin su imani ne general imani kuma na gaske ne sara nafi'a ya gabi ma'ana ya haɗe kowanne ɓangare nan ana umuman ɗin yana nufin tafsiri kowanne ɓangare nasa sun yi imani ba imani ne da wani ɓangare a kafirce wani ɓangare ba a sun yadda da manzanni baki ɗaya har da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun yadda da littafai baki ɗaya har da alƙur'ani an gane shine abin da ake yi da walamma kana imanuhum amman kuma haqiqiyan ba na da'awa bane na gaske ne to sara nafi'an shi yasa imanin nasu ya zama mai amfani fa ahdatha lahum khashyatallah wannan imanin shine ya farar musu ya samun musu da tsoron Allah wa khudu'ahum li jalalihi da kuma kaskantar da kanda suke ga girman Allah almujib lil inqiyadi li awamirihi wanda wannan abun shike wajabta musu ma'ana ya sabbaba musu jawuwa zuwa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala wa nawahi da kuma abin da ya hani su bi umarni su yi aiki da shi su bi hani su rabu da shi ma'ana su hannu daga abin da aka hana su wal wuqufa inda hududihi kuma ya haifar musu da ko abin da kai almujibu lil inqiyadi li awamirihi wa nawahihi wal wuqufi inda hududihi da kuma tsayuwa inda hududillah ko hududin shari'a bi inda haddin shari'a ya tsaya da su to su tsaya anan haka yake haka suke saboda me saboda imanin su na gaske ne yace wa haula'i ahlul kitabi wal ilmi ala al haqiqati ma'ana haula'i ahlul kitabi wa haula'i ahlul ilmi ala al haqiqati sune ma'abuta littafi sune kuma ma'abuta ilmi sun yi amfani da ilimin da ke cikin littattafan su da aka saukar akan annabawan da suka gabata wajen ganin cewa wannan littattafan sun ambaci zuwan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi kuma sun yi imani da shi don haka sun cancanci wannan shi yasa ya zo a hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da yayi imani daga cikin yahudu ko nasara yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to lahu ajruhu marratayn ثلاثة لهم أجرهم مرتين هو مرتين من دي من ذن الله صلى الله عليه وسلم
mutum uku suna da ladan su sau biyu da za a ba su. Rajulun min ahlil kitabi, mutum daga cikin ahlil kitabi wanda ya imani da littafin da ya zo ga manzansa na zamaninsa, ko in ce manzan da yake kan addininsa, sannan kuma ya imani da manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai ba shi lada sau biyu. Na biyu, mutum da yake bawa yana ikhlasi ga Allah, yana ikhlasi ga mai gidansa, shi ma wannan Allah zai ba shi ladansa sau biyu. Sannan mutumin da yake ya mallaki baiwa, shi ma ya ƴantata kuma ya aure ta saboda Allah, to shi ma wannan yana da lada sau biyu. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka hadisi ɗaya suka zo da wannan siyaƙin. Wannan shine munasabar, ko wanda yake da munasaba da siyaƙin zancenmu, shine na farko, wato mutum daga cikin ahlil kitabi wanda ya imani da littafin annabin zamaninsa ko kuma annabin baya, sannan ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe wannan yana ƙara ƙarfafa zancen da muka yi, cewa wanda suka cancanci wannan yabo su ne waɗanda suka haɗa suka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa كما قال تعالى كما يدعى الله مدكيسي إنما يخشى الله من عباده العلماء للي معلمين سني ما سو سامو خشوعي ما سو سامو سؤلان الله سبحانه وتعالى أتكين باين سا معنى أتكين باين الله ما سو سامو حقيقة سؤلان الله سني وأن نسكي معلمين سبود إلمن دسكي دشي نينا إشارة نزواق أبن دي أنبت وهؤلاء أهل الكتاب والعلم معنى ونن إلمن دسكي دشي دنقل دا الله سيحى فرمسو سكا ذا مخاشئين لله. Yawwa, da haka sun cancanci waccan sifa ta inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama wa min tamami khashyatihim lillah, daga cikin abin da ke cika nuna wato tsoron su ga Allah da khushu'in su ga Allah, annahum la yashtaruna bi ayati Allah thamanan qalila, ba sa sayan dan wani tukuici takaitacce na duniya a hisabun addini, fala yuqaddimuna ad-dunya ala ad-din, ba sa gabatar da duniya akan addini wajen abin da suke so, kama fa'ala ahlu linhirafi, kamar yadda ma'abuta karkata suka aikata, alladina yaktumuna ma anzalallah, waɗanda suka ɓoye abin da Allah ya saukar, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, kuma suke sayan abin duniya ɗan kaɗan a madadin wannan abin da Allah ya saukar ɗin. Wannan mun yi magana a kansu darussa kaɗan da suka gabata. Wa amma haula'i, amma su waɗannan, ma'ana waɗanne masu imani, yawwa, fa'arafu al-amra ala al-haqiqati, sun san lamarin yadda yake a haqiqa, wa alimu anna min a'zami al-khusrani, kuma sun san cewa lalle daga cikin mafi girman hasara da dan adam zai yi a duniya shine ar-ridha bid-duni an ad-din, haka yake abunku, yawwa, wato yadda da abu makaskanci a madadin addini, yawwa, duniya makaskanciya ce, abinda ke cikinta makaskanci ne, yadda da shi to bin kaskanci ne a hisabin addini, ma'ana a madadin abu addini. To masu imani ba su yadda da wannan ba, sun fahimci cewa lalle mafi girman hasara ita ce wannan mutum ya bi duniya ya rabu da addini, wal wuqufu ma'a ba'dhi hududin nafsi as-sufliya, sannan kuma da tsayuwa tare da wasu daga cikin rabon rai, ma'ana san zuciya, abubuwan san zuciya waɗanda suke makaskanta, shine as-sufliya, shi ma dai ana nufin na ƙasa. Wa tarkil haqqi, da barin gaskiya, mutum yana ganin gaskiya ya kita saboda kawai ya san in ya bi gaskiya to zai hasara matsayinsa a duniya, abinda ya saba samu na jin daɗin duniya zai hasararsa idan ya bi gaskiya, to duk waɗannan alama ce ta wanda suke da hasara. Allazi huwa akbaru hazzin ho wa fawzin, wanda wannan shine mafi girman wato rabo kuma mafi girman cin nasara, min ad-dunya wal akhirah, ad-dunya da lahira, fa atharu al-haqq, don haka suka fifita kuma suka zabi gaskiya, wa bayyanuhu, basu boye ba suka bayyana gaskiya, basu boye ilimi ba suka faɗi abin da yake wajibi a san shi, wa da'u ilayhi, suka kira mutane zuwa gare shi ba tare da tsoro ba, ba tare da tsoron gudun duniya ba, amana ba tare da tsoron duniya za ta kufce musu ba, wa hazzaru anil batili, kuma suka tsoratar da mutane daga barna ba tare da tsoron cewa in sun tsoratar da mutane daga barna mutane suka daina barnan nan su kuma za su yi hasarar duniya ba, a'a sun yarda da cewa komai nasu daga Allah yake. Fa asabahumullahu ala dhalika, sai Allah ya ba su sakamako, ya ba su lada akan haka, bi an wa'adahum al-ajr al-jazil, ta hanyar cewa yayi musu alƙawarin lada, ladan kuma wanda yake mai yawa, was-sawab al-jamila, da kuma sakamako dai wanda yake mai kyau.
an fahimci wannan na yi sauri da yawa amma dai an fahimci abin yawa to sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala wa asbarahum ya ba su labari bi qurbihi cewa wannan ladan da aka yi musu alkawari kasi tsammanin lokacin zuwansa wani lokaci ne mai tsawo wannan shine ma'anar inna allaha sari'ul hisab cewa wannan abin da aka yi muku alkawari to kwanan nan zai zo nan gaba ko ku mutu ku fara samun jin dadin nan tun a kabari ko kuma kiyama ta zo ita ma zuwan kiyamar wa ma amru sa'ati illa mini kalam bil basari aw huwa aqrab lamarin tashin alkiyama kamar runtse ido ne ko ma yafi runtse ido kusa inda Allah subhanahu wa ta'ala kun taba ganin wannan kun taba jin wannan kwatancen ya rintsa idan kai ke kawai ka kiftawa ba rintsewa an ce rintsewa ma zaka rufe ka dade kiftawa in ji bahaushe kifta ido ka rufe shi ka bude nan da nan to haka kusancin zuwan tashin alkiyama haka yake to ba haka kawai yake ba sai Allah ya ce aw huwa aqrab ko ma ya zama yafi haka kusa to kaga wanda ya san wannan ai ya san zuwan sakamakonsa in an masa alƙawarin aljanna to kawai ya sa rai gobe ne kawai in an jima ne kawai ba dadewa za a yi ba ladansa zai zo shine abin da ke nufi wa annahu sari'ul hisab fala yastabti'u ma wa'adahumullah da haka kada su ga jinkirin zuwan abin da Allah ya musu alƙawari shine istibta'i kaga abu ya dade bai zo ba shine ma'anar istibta'i yawa wato kar su ga cewa abin ya dade bai zo ba li anna ma huwa atin muhaqqaqun husuluhu fa huwa qaribun daka duk abin da zai zo kuma aka tabbatar da cewa zai auku to lalle ku kusa yake duk abin da aka ce zai zo kuma babu kokonto a zuwansa to kusa yake tashin alkiyama zai zo ko ba zai zo ba zai zo kuma sannan akwai tantama ko babu tantama babu tantama duk mumini ya san za a yi tashin alkiyama to duk abin da haka yake to lalle ku mai zuwa ne kuma zuwan nasa kusa ne ba nesa ba da kuma annar inna allaha sari'ul hisabi kenan to sai ce thumma habba almu'minina ala ma yusiluhum ila alfalah to nan kuma zamu shiga aya ta karshe a wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun ya ku wadanda suka yi imani wannan nida'i ne da imani wanda Allah madauki ya saba shi da yawa a cikin alqur'ani wanda ma'anarsa shine duk wanda ya ji an yi wannan kira irin wannan yana cikin masu imani to lalle ya kai hankalinsa sannan yana daga cikin mustalzamatul iman abinda za a ambata masa sannan yana daga cikin muqtabayatul iman abinda aka gaya masa a ciki to lalle in dai shi mumini ne ya aiki da shi waɗannan abubuwan uku suna cikin ma'anar duk ya ayyuhallazina amanu in Allah ya faɗe ta wannan naji mun sha faɗa ko yawwa to Allah mu dake ce ya ku masu ba da gaskiya isbiru ku yi hakuri akan abin da ba ku so a cikin rayuwarku cikin musibar da za ta zo muku ku yi hakuri kuma akan wahalar wani abu da aka dora muku na da'a ga Allah ku yi hakuri kuma akan yadda son zuciyarku ya kanainaye ku akan ku saba wa Allah to ku dage ku rubu da son zuciyarku yi hakuri kar ku saba wa Allah wannan shine ma'anar wannan isbiru wasabiru kuma ku yi juriya ku yi dauriya ba lokaci guda ba sifa mai tsawo ma'anar musabara ta zo ala wazni mufa'ala saboda dole ne ya zama tana tare da wani ma'ana kai musabara da abokin gabarka yana gaba da kai ka riƙa gogayya da wannan gabar wajen juriya da haƙuri shine ake nufi da musabara wancan as-sabru shi kadai cikin abin da yake na ƙashin kanka ne babu gaba da wani shine as-sabru shi ko ita musabara tana da alaƙa da halin da kake ciki na gaba da abokin gaba da mungunawarsa da cusarwarsa da zaginsa da kuma abin da zai na tunzurawa da tsokana iri-iri wata ran ta taɓa jiki wata ran ba za ta taɓa jiki ba to ka samu musabara shine ka dawwama akan jurewa wannan abun
kada ka kareya akan addinin ka, ka juya baya ka fasa addinin, kada kuma ya sa kai wani abu marar kyau da zaka fita daga cikin karantarwar addini. An fahimci musabara yanzu? Ma'ana musabara shi yasa ta zo da sigar mufa'ala, ba ita kadai take zuwa ba, dole tana tafi ne da adawa. Ishi ko as-sabru shi kadai gashi can a cikin abin da ya shafi kashin kanka ne, wani abu koda ya shafi da'a ga Allah, barin sabo da kuma musiba. An fahimci bambanci? ورابطه كما كي داكو داكو ما أنرسى وسمى لمن سنى شيوا مرابط أنتي مرابط كوري باقي أصلي أي استلاح ينذكر أنت اللي تفهم في كيوه لشروه الأحاديث أنتي رباطي أبين لأكي نفي دشي شيني داكو أكفر ياكي ولن وتكفى لأكي سورن كافرين دا سبيو ومسلمي تهنيتا to aje ai dako a wurin da makamai a jira lokaci mai tsawo. Mun yi magana ina jin kwanan nan mai kama da wannan ko cewa wutar mun karanta Minhajus Sunna tare da ku. Malam Ibn Taymiyyah yana cewa daga cikin sababin da ya jawo sufanci ya shiga cikin rigar komawa kogo ana bautawa Allah a zuwan musulunci ne, banda abin da aka dauko daga addinan baya a zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sufanci da ya zama irin wannan sura a koma bayan gari ana bautawa Allah, daga cikin abin da ya fa inda abin ya faro shine daga wajen ribaqi. Masu jihadi lokacin da suka fita, malamai da suke gari in suka ga lokacin da zamanin khalifofi da abubuwa suka dan fara yin baya-baya, san duniya ya dan fara shigo wa musulmi wasu kalifofin baya baya, musamman zamanin Bani al-Abbas da aka fara shantakewa da jin daɗin duniya, to malamai ba sa jin daɗin wannan irin abin su rika ganin sa, sai suka sa kansu cikin ribaqi, bari su bi mayaka a tafi kafar yaki, sai a je ai wata 6 wata 7, sai suka saba da bautar Allah a kogo. Wannan abin a hankali hankali har ya zama aka samu harkar tasawufi ta koma ta yi metamorphosis zuwa ga irin waɗannan abubuwa ne. Ai mun taba zancen ko tare da ku. To ribaqi da in an faɗa abin da ake nufi kenan. Wasu malamai kamar Malam Uthaymeen suna cewa ribaqi na irin wannan surar na dako a kafar yaki babu shi, ba a yi shi ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana nufin ba karɓaɓɓen abu bane, yana nufin dai bai auku ba kasancewar daga yaki ya taso Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi ne tare da sahabbai. Illa a fassarar wannan ayar, malaman tafsiri da dama sun fassara wannan ayar da wancan dako din na jihadi, bal kuma ƙari akan haka akwai hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kwadaitar akan shi dako din, wanda kuma na jihadin ake nufi. Kafin nan mun san akwai hadisin isbaghul wudu'i 'ala al-makarih ko wa kaffaratul khata ila as-salati ko, sannan kuma da wantidharu as-salati ila as-salati. Mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sau uku ya maimaita ya ce fa zalikumur ribat, kaga wannan nafsi ne akan cewa wannan abun ribaqi ne. Abun wasu malamai wannan ya fi shahara a matsayin ribaqi, tare da cewa akwai nususun ribaqin jihadin su ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ribaqu yawmin khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, wannan hadisin Sa'd ibn Sa'd as-Sa'di, abin Sahal ibn Sa'd as-Sa'di, haka yazo da wannan lafazin ribaqu yawmin khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. To shin wancan ake nufi na yaki ko wannan, ko kuma wancan na sallah din, kowanne zai iya dauka. Saboda akwai kuma riwaya Tirmidhi ribaqu yawmin fi sabil wa laylatin fi sabilillah, kaga tunda an ce fi sabilillah ana magana ne akan wancan na jihadi. Ala ayi halin dai wannan matsala ce ta fahimta, amma kowanne waɗannan nusus tantabiqu alaihi. Akwai ribaqi na jihadi shine kuma a cikin littafin fiqh, shine cikin shuru'in hadisai, malamai sun yi magana akan sa, kuma magana ce ta kiya, kuma sannan wani aiki ne babba a filin jihadi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kwadaitarwa sosai akan sa. Wannan kuma na sallah shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi a matsayin me? A matsayin ribaqi. Don haka ba dama a ce shi ma ba ribaqi bane, duk wanda ya jira daga wata sallah zuwa wata sallah to shi ma ribaqi yake. Ma'ana irin ladan da mai jihadi zai samu shi ma zai same shi. To wannan shine ribaqi. Warabitu
ku samu ribati, ku aikata wannan ribati ta ɓangaren jiran inda abokan gaba za su iya zuwa muku, ku tare kafar kada su zo su cin muku, sannan kuma ku yi ribati har yanzu wajen ba da kariya ga addininku. Wasu malamai duk sun shigar da wannan ma'ana, yana cikin ma'anonin da za su shiga kuma ba da kariya ga addini da shiri a cikinsa, duk wannan yana ciki. To duk wannan umarni ne Allah ya bayar da abubuwan nan guda uku: isbiru wa sabiru, sai kuma me, wa rabitu, na hudu wattaqullaha la'allakum tuflihun, kuma ku kiyaye dokokin Allah la'allakum tuflihun. La'alla anan ba ta raja'i ba ce, ta ta'alili ce, ma'ana in kun yi haka za ku samu kaza, kamar sharadi ne da mashruti. In kun yi haka to tuflihun, za ku samu babban rabo, za ku rabauta. Malamai suna cewa nan an yi atafin wattaqullaha akan isbiru wa sabiru wa rabitu, tare da cewa isbiru wa sabiru wa rabitu shi ma yana cikin ittaqullah, domin taqwa ita ce me, ka kare kanka daga azabar Allah ta hanyar aikata aikin alheri da Allah ya umarni da shi, da nisantar mummunan aikin da Allah ya hani daga kansa. Ko kun ga waɗannan ayoyi kuma suna cikin abin da aka yi umarni a kansa. Shi wasu malamai suka ce la'alla zai iya ɗaukar ma'anar isbiru wa sabiru wa rabitu a wajen da'a, wattaqullaha wajen tarkil ma'asi, wasu haka suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, a ɗauke shi a bayan wannan tunda ya zo tare, kamar yadda Allah maɗauki ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa, saboda albirri wattaqwa shi ma kamar abu ɗaya ne, shi yasa shi ma wasu sai suka jefa shi a babin idhtama'a iftaraqa wa idhtaraqa istama'a. Idan aka ce taqwa to birri na cikin ta, an gane. In aka ce birri taqwa na cikin ta, in aka hada su to birri ma'anarsa ihsani, ayyukan da'a, taqwa kuma akan nisantar abubuwan da Allah ya haramta. Wasu sai suka bashi wannan gurin ma, haka za a fassara shi. An fahimci abin? Insha Allah, Allah ta mu dace. Al-falahi, mun yi magana sa bara, me yake nufi da la'allakum tuflihun? La gani nake kaman jiya muka yi darasin nan al-muflih, kun tuna me ma'anar la'allakum tuflihun? Al-falah na sha ma nana tashi ma bayan wannan lokacin, bayan mun karanta, banda kai ba zai tuna mana anan muka yi shi, musamman masu rike littafi. Mun yi magana cewa falahi ma'anarsa shine tahsilul matlubil annafi, samun abin nema mai amfani, an gane, wan najatu, da kuma ni a tsira daga dukkan abin ƙi, an gane, ka samu abin nemanka kuma ka tsira daga abin ƙi a duniya, sannan a lahira ka samu abin nemanka shi ne aljanna, ka tsira daga abin ƙi ita ce wuta. To ne shi ake nufi da falahi, mana akwai falahi na duniya da falahi na lahira. In an ce la'allakum tuflihun, to ne ita ce ma'ana, ina fata ku riƙe wannan yanzu, samun abin nema duniya da lahira, da nisa daga abin ƙi duniya da lahira, an gane abu. Nasallallahu tabaraka wa ta'ala an yaj'alna min al-muflihin, mi sauri mu bi nassin sa'adi, kada lokaci ya kure ba mu gama ba. Thumma hadda al-mu'minina ala ma yusiluhum ila al-falah, sannan Allah ya kwadaita da mu'minai akan abin da zai kai su zuwa ga cin babban rabo, wa huwa al-fawzu bis-sa'adati wan-najah, shine mutum ya ci nasara da kuma ya ci ne da ya ci nasara kuma ya samu rabauta. Wa anna at-tariqa al-musila ila dhalik, kuma cewa hanyar da za ta kai mutum zuwa ga haka shine luzumu as-sabri alladhi huwa habsu an-nafsi ala ma takrahuhu, shine mutum ya tsare zuciyarsa akan wato abin da take ki, wannan shine hakuri. Abin da malaiki so shi kuma anan ya faɗa shine, duk mai son ya samu falahin can da aka fassara ma'anarsa, to ba zai samu ba sai da waɗannan abubuwa. Saboda me an kawo samun falahin ne a kan cewa sharaɗinsa shine a samu waɗancan abubuwa, don haka ba za ka samu falahi ba sai da waɗannan.
sai da kai hakuri ka kanne ka manne ka cize ka rike zuciyarka daga neman ramuko daga neman wuce iyaka kai hakuri akan abin da ya same ka sannan kuma ka jure wa duk abin da za a yi maka na gaba sannan kuma ka tsare sosai wajen kulawa da addininka da bashi kariya da tsarewa da kowace fuska sai kai wannan sannan zaka samu wannan falahi yazo a matsayin sharadi da mashruti sai ta alladhi huwa habsun nafsi ala ma takrahu min tarki al ma'asi ka gani kabar saban Allah wa min as sabri ala al masa'ib kuma kai hakuri akan bala'in da Allah ya dora maka Allah ya jarrabe ka kana neman wani abu ka rasa ka kwallafa ranka akan sa to in ka rasa shi kai hakuri kana nan da rai da lafiya ko baka nan da rai da lafiya kana nan da rai da lafiya sai ka gode wa Allah akan wannan in ka duba wani yana nan yana da ran amma fata ma yake ina ma dauke ran saboda zafin ciwon da yake ciki ba shi da lafiya masu jinyarsa wani a boye a zuciyarsa har fata yake ina ma mutumin nan ya mutu in huta an tafi gida wani ya wata biyu wata uku wata shida a asibiti ya dakatar da aikinsa mahaifinsa ba shi da lafiya yana jira kai kuma kana nan kalau da kai kana yawo to in irin wancan halin ya same ka kwantar da hankalinka tunda Allah bai jarbe ka da wancan ba da wani fiye da shi ba sai kai hakuri yawa shine as-sabru ala al-masa'ib da suna nan misalan su da yawa wa ala al-awamir as-saqilati ala an-nufus kuma kai hakuri akan abubuwan umarni da Allah yayi mana waɗanda suke da nauyi a zuciya an dora maka karkaci wani abu sai halal ko sai ka rika ganin kamar abun wahala ne da shi har ka ji wani yana cewa a zamanin yanzu cin halal din ma wahala ne da shi ko waye zai iya tsira a duniya yanzu bai ci haram ba kace mu haram wani ma ka ji cewa haram din yake nema ina take wai ido rufe neman ta yake duka saboda me saboda rauni a karantarwar addini kai hakuri duk abin da Allah ya ce ayi shi na shagaya mana wannan ka'ida duk abin da Allah ya umarni da shi fa huwa tahta maqdurul abd duk abin da kaga Allah ya ce ayi to yana karkashin abin da dan adam zai iya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha da ka kalli awamirillahi baki dan su ka ce kam babu wani abu da yafi karfin ka aikata in an samu hali shine hala istisna'iyya da za a ce a cikin kokarin ka na yin kaza ka kasa yin sa ala wajhil kamal to an sauƙaƙe maka cewa kai kaza hadisin imran ibn husayn daga da sallah dukun haddace salli qa'iman ko fa in lam tastati mi fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jamb hakin kai sallah a tsaye in ba za ka iya ba kaza to haka dokokin shari'ar musulunci suke ka kalle su a haka kada ka taba cewa Allah ya bada umarnin abin da yafi karfin mu ba zai yiwu ba duk abin da yace ayi to yana cikin abin da ya san zamu iya shi in kuma mun zo wani hali saboda rauni mun kasa ko rashin dukiya ko makamancin wannan to an sauke mana baya cikin abin da za a neme mu da shi duk kuma abin da yace wajibi mu ne sance shi haramun ne to zaka ga cewa zamu iya barin sa din zamu iya hakuri da shi bai hana mu riba da cin riba da mu'amala da riba ba sai saboda ya san za mu iya bari ba abu ne da za a ce ai ya gagara ba za a iya bari in ya gagare ka wani abu ko ya fi ƙarfinka ko wani abu na tilas da sauransu wannan wani hali shi kuma daban an fahimci waɗannan abubuwan da haka ba a itlaƙin wannan irin siffofi a siffar shari'a ko akan shari'ar musulunci in dai mutum yana son falahi to su fantu da wannan hakuri sai ce fa amaruhum bis sabri ala jami'i dalika ya umarce su da su yi hakuri akan dukkan waɗannan al'amura to sai ce wal musabaratu abinda ake nufi da musabara hiya al mulazamatu wal istimraru ala dalika dogewa akan haka musamman akan siffar da na ambata idan akwai gaba da take tinkarar ka a ciki ala dawami wa muqawamatil a'da'i gani da kuma wato cijewa ga gaban abokan gaba fi jami'il ahwali a kowanne yanayi kada ka bari su raunanar da zuciyarka ko da sun raunanar da jikinka mataki biyu ne akwai jiki cuta takan same shi
a dake ka a kore ka daga gida a hana ka kayan kasuwancin ka a kore ka daga aiki a kwace mata duk saboda me saboda addini to amma kada wannan ya kai ga in an raunana jiki kuma a raunana maka imani imani ya tsaya da salaba da ƙarfi kada ka bari wani abu ya girgiza ka wal murabata murabata kuma yace huwa yace wa hiya luzumul mahall alladhi yukhafu min wusulil aduwwi minhu shine allazimci wani bigire da ake tsoran cewa abokan gaba za su biyo ta nan su cimma musulmi wa an yuraqibu a'da'ahu kuma su kula da abokan gaban su kar su bar su su dauke hankalin su daga kansu a'a su rika mutaba'a suna muraqaba muraqaba shine kullun idan ka yana kan abu kana kallon me zai je yayi ya dawo ka san yana kallon ka ka san kana kallon sa ka san cewa zai kada ka bari yayi wani abu baka sani ba wa yamna'uhum kuma su hana su min al-wusul ila maqasidihim su hana su kaiwa ga cimma burin su dan me aka ce su yi wannan la'allahum yuflihun su mu'mina in sun yi haka to za su samu wato cin nasara yafuzuna bil mahbubi ad-dini wad-dunyawi wal-ukhrawi in suka yi haka to za su ci nasara su samu abin da suke so da bangaren addini da bangaren duniya wal-ukhrawi da kuma lahira kamar da muka faɗa dai ma'anar fala'i kenan ka samu abinda kake so a duniya ka tsira daga abinda kake ki a duniya ka samu abinda kake so a lahira ka tsira daga abinda kake ki a lahira wayanjuna min al-makruhi kadhalika haka nan kuma su tsira daga abin ki fa ulima min hadha daga wannan aka san annahu la sabila ila al-falahi biduni as-sabri wal-musabarati wal-murabatati al-madhkurati da wannan ya wajaba mutum ya sani babu dama la sabila babu hanyar da mutum zai samu alfalah wannan cin nasara din da aka siffanta biduni ba tare da waɗannan abubuwa ba as-sabr wal musabara wal murabata al madhkurat wanda aka ambata kowa ya san su yanzu ko dawa falam yuflih man aflaha illa biha duk wanda kaga ya ci nasara to bai ci nasarar ba sai da su annaba sun ci nasara ko bisu nasara ba da me da waɗannan sun yi haƙuri sun yi musabara sun yi murabata sun ba wa addinin Allah kariya sahabbai haka salafu salih galibi haka dukka biyo baya za ka ga haka abin yake kowa kuma a zamaninsa da irin abin da Allah ya hore masa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da aka yi na jihadi haka nan zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu da kuma zamanin malamai an yi jihadin an kuma me rubuce-rubuce an rubuta abubuwan da suka bada wannan suka biya wannan addini kariya aka ilmantar da mu ma'anar ayoyin alqur'ani alittafan tafsiri aka ilmantar da mu ma'anar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa da ahwalihi duka ta hanyar me hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da kuma sirarsa duka wannan yana cikin jihadin da suka yi mu ma a zamanin yanzu kowa da irin abin da zai samu dama yi ilmantar da mutane din nan ba wa addini kariya ta kowane bangare ba shi kariya daga kafirai ba shi kariya daga mulhidai ba shi kariya daga yan bid'a ba shi kariya daga dukkan mai kyamar addinin musulunci a rubuce-rubuce da ake yi hanyar bin nan kafofin sadarwa din nan na zamani duka yana cikin abin da wajibi yanzu mutane su shiga cikinsa in an ce wajibi ka fahimci me yake yakin ma'ana cewa halin da muke ciki ya wadafta mana sai mun jefa kanmu cikin waɗannan abubuwa amma da ilimi da kuma adalci waɗannan abubuwan kar ka manta da su duk abin da zaka yi ka yi da ilimi da kuma adalci kada ka samu jahilci sai garin baiwa addini kariya ka fada rami sai zama ka bude kofar waɗanda suke a ada'ul islami sun ga baikon addinin musulunci sai zama shubuha ma ta shiga zuciyar wani a garin ka bada kariya sannan kuma ka yi da adalci kada garin jin haushin bid'a jin haushin kafirci ya sa kuma ka wuce iyaka wajen yin abin da ba shi ne daidai ba ka tsaya akan adalci tare da ilimi Allah yana tare da mutum in ya tsaya akan waɗannan kuma da dama shi ne mafi kyawun siffofin ɗan adam wanda su ne
kishiyoyin mafi munin siffofin dan adam wanda ke shine innahu kana zaluman jahula, to in ya samu adalci ya samu kuma ilimi to insha Allah zai zama dan adam misali wato abin aikoyi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mu akan tafarki madaidaici sai ce walam yafut ahadun alfalahu illa bil ikhlali biha aw bi ba'dihha, shi wannan cin nasara bai kubcewa wani ba, an gane yau bai kubcewa wani ba illa bil ikhlali biha, sai saboda yayi sakaci an samu khalal an samu wata ƴar kucika an samu rashin kamala a ɗaya daga cikin waɗannan al'amura na haƙuri da musabara da kuma murabata, shine zaka ga cewa falahin nan ya kubcewa mutum. An fahimci abin? Sannan sai ce wallahu almuwaffiqu wala haula wala quwwata illa bihi, Allah shine almuwaffiqu mai bada dacewa, wala haula babu wata dabara wala quwwata babu wani karfi illa bihi sai ga Allah, mana ba mu da wata dabara ba mu da wani karfi sai da Allah, Allah muke nema ya ba mu dabara ya ba mu karfi kuma ya isar mana cikin abinda dabaran mu ta kare, cikin abinda karfin mu ya kare, ko muna da karfin ko muna da dabarar to babu in ka kwatanta da kana nema a wurin Ubangiji, ka fawwala masa kai tabarru'i min haulika wa quwwatika, duk wannan yana ga cikin alamomin kamalar tauhidi, duk abinda kake da shi duk karfin iliminka da basirarka da iya zancenka to kullum kana son Allah ya tallafa maka, to ka rika tabarru'i ka rika bara'a, shi ake nufi ka rika bara'a daga jin kana da wata dabara, ka rika bara'a daga jin cewa kana da wani karfi, ka koma zuwa ga Allah to Allah sai ka ga ya ishe ka. Ita tamma tafsiru surati Ali Imran, da wannan muka gama karanta suratu Ali Imran tafsirinta, walhamdulillahi ala ni'matihi, muna yabo ga Allah da godiya gare shi akan ni'imarsa, wa nas'aluhu tamaman ni'ima, muna kuma roƙon sa ya cika mana ni'ima wanda yayi mana mun gode, kuma muna roƙon sa ya cika mana ita. To wannan shine ƙarshen abin da malam Abdurrahman ibn Nasir ibn Sa'idi ya ambata a littafin sa, wanda cikin abin da muke bi inda ba ku manta ba tun daga farkon littafin suratul al-fatiha suratul baqara da yau 20 ga wata na Ramadan a shekara ta 9 da fara karatun nan namu, na'am yau 15 nan, na'am yau 15 ga watan Ramadan a shekara ta 9 da fara wannan karatu, muka gama suratul Ali Imran. Mun fara a shekara ta 2010 daidai ko yawa yanzu muna 2019 daga shekara 9 kenan, kuma mun kare yau suratu Ali Imran da kullun abin da nake ambata mana, dama ba wai gaggawar mu gama bane, ni na fahimci kuma na ga amfanin mu bi wannan littafin daga farkon sa har ƙarshe. Fa'idar da zamu samu ko shi din muka fahimta to ba karama bace, kuma shi din ba abin rena bane zaka ce ko shi ka fahimta, tafsirin sa'adi babba ne a cikin tafasir duk da mai shi mutaakhir ne, musamman ga mutumin da a manufarsa ita ce ya fahimci ma'anar Qur'ani, mai Qur'ani yake faɗa, mai Allah ya faɗa a cikin Al-Qur'ani, mai ake so ka gane. In aka yawaita ka da nahwu da kissoshi da me, sai ka ga an yi wajen kwanaki baka binci inda ayoyin suka dosa ba. Wannan shine abin da Malam Sa'adi ya fita da shi, ya fita daban da shi, ba ruwansa da wadannan, ko Isra'iliyat ba ya ambata, ko nahwu ba ya shiga, wannan maf'ulun bihi da me duk ba ruwansa da shi. In ka kalli gaba ɗaya zancensa menene, me Allah ya ce, me ake so a fahimta, yaya siyakin yake, menene home take ɗinka daga Al-Qur'ani, ma'ana abinda zaka dauka ka tafi da shi gida na ilimin fahimtar Al-Qur'ani, kuma ina ga yana mana amfani ko insha Allah zamu ci gaba da shi a yadda yake nan insha Allah, ba tare da wani abu ba, in Allah ya kai mu gobe ranar 16 daga wannan wata na Ramadan zamu fara suratul Nisa'i
muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu tawfiki kuma ya kara mana ilmi ya kara mana basira wajen abin da zamu karanta da abin da zamu fahimta da sauran lokaci sai muna da fa'idoji na mun ce fa'idoji wasu abubuwa da in ka karanta qur'anin da gaggawa ba lalle ka hango su ba amma in ka nutsu da tadabburi zaka riski waɗannan ma'anonin da malamai sukan ambata tun daga aya ta gaba aya ta gabata ta 199 akwai da gaggawa zan faɗa dan nan da nan lokacin guri mintin da yawa eh biyar kawai a ba zai isa to bari mu faɗa da gaggawa na farko akwai as-sana'u ala ahli al-kitabi Allah yayi sana'i yayi yabo ga ahli al-kitabi ko mun ji cewa a cikin su wannan yana nuna mene kamalu adlillahi azza wa jalla Allah mai adalci ne shi yasa wajen hukuncinka ga mutane kai ma ka koyi irin wannan adalci ka daina rusa mutane baki ɗayansu wanda ya yi wani abin alheri a cikin mutane a faɗi alherinsa an fahimci zancen yawwa ba a cewa mutum gaba ɗayansa ya lalace babu alheri tare da shi Allah ya fi kowa adalci yanzu kiristoci ne musulmi ne ko ba musulmi ba ne kafirai ne amma ga shi yana faɗi a kansu ya ce a cikinsu akwai kaza da kaza ko ma ba nan cewa ai mun yi dai nan ana zancen mu'mininsu ne ko akwai inda zaka ga kuma ana faɗa zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun kun ga nan ana zancen nasara ne wanda basu musuluntan ba ana faɗa a cikinsu akwai qissisi masu bauta wa ruhban wa annahum la yastakbirun ba sa da girman kai wasu daga cikinsu haka ne ba ka yi hukuncin kudin goro kamar da Bahaushe ke cewa ba ko a cikinsu zan shiga wani abin kuma har lokacin ya kure waɗannan mutane ahlul kitabi sun yi imani ne da girmama Allah shi yasa suka cancanci wannan imaninsu sun yi shi ne khashi'ina lillahi ko la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila wannan shi ne cancanta musu wannan hukunci daga Allah sannan daga cikin abin Allah ya aje musu lada za su samu ladansu sannan Allah ya bayyana har yanzu qudratillahi fi sur'ati hisabihi Allah yana mai iko ne akan gaggawar hisabinsa hisabin Allah mai gaggawa ne sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hisabi haka zai zama rana lokaci guda har an gama yace zai ba su misali da ganin wata in wata ya fito kammalallansa a sama ana gogoriyo wajen a ganshi ko kowa duk inda yake yana ganin sa to yadda kaga saukin ganin wata haka saukin ai hisabi yake yau da haka ba wani abu ne mai wahala ba sannan daga cikin fa'idojin wannan da muka yi ta yau akwai falalar imani cewa ya ayyuhal ladina amanu an rufe wannan sura da ita kuma sannan an yi kira ga masu imani wannan ya nuna suna da falala imanin yana da falala in babu shi to babu kuma sauran abubuwa sannan umarni da aka yi akan haƙuri haƙuri yakan iya zama wajibi yakan iya zama mustahabi in ya zama haƙuri ne akan abin da yake wajibi ne to wajibi ne in haƙuri ne akan mustahabi to mustahabi ne haƙuri akan wahalar azumi menene wajibi ne haƙuri akan wahalar da zaka sha ta sallah cikin sanyi ko menene wajibi ne duk abin da yake wajibi ka kalli aikin in wajibi ne to hakurin akan sa wajibi ne hakuri akan wani abu na mustahabi shi kuma menene hakuri akan da'a ga iyaye me wajibi to haka duk abin da yake wajibi ka dora shi akan wannan hukunci to hakuri akan sa wajibi ne abin da yake mustahabi ne shar'an shi ma hakuri akan sa mustahabi ne al'amru bil musabara da umarni da Allah ya akan ayi musabara wajen abokan gaba duk yadda za su yi kasu ingiza ka kasu tunzura ka ka fita daga mizani ka tsaya kullum kana da mizani in aka tunzura ka ka tunzuru aka tsokane ka ka tsokanu to za ka rasa tunanin dabarar yadda za ka samu mafita shi yasa ba a san kullum mutum ya rasa hankalinsa kuma haƙuri shi ke sa ka samu hankali da nutsuwa da za ka yi tunani har ka samu mafita daga matsala abu na ƙarshe umarni akan murabata wanda kuma mun yi magana a kansa da hadisai a kansa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu Allah ya yi mana abin da muka yi na kurakurai
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعم باوا دي إخلاصي ga Allah da kuma ubangidansa. إخلاصي ga ubangida yayin aikin da ya sa shi kada ya cuce shi yawa kada ya zama yana masa zamba cikin aminci tunda an shar'anta a wancan zamanin ko da ke har zuwa wannan zamanin shari'o'in ba janyewa akai ba cewa duk mutumin da yake karkashin wani a matsayin bawa da aka mallake shi to ba shi da yanci na kansa ta bangaren dukiya da lokaci sai abin da ubangidansa ya sa shi to kada ya wudare shi a bayan idansa ya cuce shi ya sace masa dukiya ko abin da ya wajaba ya bashi ya koye wani abu in yi hakuri akan cewa jarrabawa ne Allah ya jarrabe shi da wannan bautar sai ga Allah mulki ya fidda shi wannan ake nufi Allah samu da shi barakallahu shi da wannan bautar sai ga Allah mulki ya fidda shi wannan ake nufi Allah samu da shi barakallahu shi da wannan bautar sai ga Allah mulki ya fidda shi wannan ake nufi Allah samu da shi barakallahu da wannan bautar sai ga Allah mulki ya fidda shi wannan ake